sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Talha ibn Ubaidullah yace ban san lokacin da na firgita ba da na ga fiyayyen halitta bainal mushrikin. Yace haka na sauko na ɗauke shi na fita da shi. Yace ana sara ana yankan jikina, amma haka da hankalina ya tashi ina ga in mun ɗauke shi ba za su yi halaka shi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ake masa kirari saƙuru yaumi uhudin, wato shine shafar ranar uhud. Ana ce masa zu a shahadatai, wanda ya shahada guda biyu. Ana ce masa a shahidul hayyi, wato shahidi ne kuma rayayye ne, saboda irin abin da ya a filin daga na kubutar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai sun ga jarrabawa, an rasa manyan sahabbai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa laqad sadaqa Allahu